Adamsi. Kuma kusan komai sauti. Son ku san waya akan remix DJ Adamsi ne mai ba ku zafafan sauti. Mana mutane na arewa sunana Miki Rivapa ina tare da babban DJ na babu kalarsa DJ Adamsi ka ba su sauti. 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 Ladies and gentlemen, it's your boy Miki Rivapa. I'm here with the international #1 superstar worldwide DJ Adamsi. Sakar muna sauti kawai. DJ Adamsi ka ba su sauti. Please subscribing on YouTube channel DJ Adamsi Annabi TV. DJ Adamsi sakar muna sauti kawai. Soyayya. Wajen haka soyayya suke. Lobayya. Kanan haka lobayya ake. Tarayya. Kacan sama tarayya ake. Lobayya. Kanan kasa lobayya ake. Soyayya. Ai mun ga soyayya guri-guri. Mai laya. Daɗin miya magi da gishiri. Zance ne. Ayaba ka ga ruhi da garwashi. Na gane. Mai so na gaske baya hansara. Daidai ne. Mai kyan ka
jama'a sunana Miki Rivafa ina tare da babban DJ na babu kalarsa DJ Adamsi ka ba su sauti. Re! Kuna son ku san waya akan remix? DJ Adamsi ne mai ba ku zafafan sauti. It's your boy Miki Rivafa. I'm here with the international #1 superstar worldwide DJ Adamsi. Sakar muna sauti kawai.